You have a disappointment. They didn't know. I sent embrace and comfort of one family. Bola Tinubu ke gayyatar waɗanda ya takara da su amma ba su samu nasara ba su ba da goyon baya a yi aiki don ci gaban Najeriya. You have a disappointment. They didn't know. I sent embrace and comfort of one family member to another. Zababben shugaban wanda ke shan sowa daga magoya baya ya nuna a kaikaice mulki ba abu ne da zai dawama ba. Yana mai nuna nan gaba matasa masu karancin shekaru da mata za su zo su karbi irin wannan shaidar. Wakilan jam'iyyu da suka amince da sakamakon zaben irin Muhammad Lawan na Lado na cewa ba za a yi nadamar zuwan Tinubun karagar mulki ba. Ka lura ka gani cewa dukkan shugabannin APC din kowanne ya ɗanɗana wani kaifi ka gane na takobin wannan canjin da aka samu na wannan lokacin da aka yi wannan zaben. Shi Buhari ya ɗanɗana a jiharsa wasu zaɓukan ya faɗi. Shugaban jam'iyyar APC ya zuba ya yi luzin a gida. Shi kan shi Bola Tinubu ya barar a garin su. So inda akwai wani abu na wani goyi bayan wani kana ga za su ba da dama. Sama'ila Sifawa na daga waɗanda suka yi aikin sa ido kan zaben. Yana mai cewa in an ga 'yan uwa ko yarbawa da yawa a gwamnatin ba sabon abu bane. Dattiwa Ali Kumo ɗan kwamitin gudanarwa ne na jam'iyyar APC ya ce burin jam'iyyar ya ƙara cika. Sannan ina tabbatar ma shi ɗan takararmu da Allah ya bawa nasara ina tabbatar ma zai rungumi kowa kuma zai yi adalci bare yi ƙabilanci ba bare yi bambanci ba kuma ina tabbatar ma za a ciyar da Najeriya gaba za a yi ayyuka da mutane za su ji daɗinsa. Sunana Sanusi Baban Takwa Barayan Bauchi. Kuma memba ne na stakeholders committee. A gaskiya wannan ɗan taliki ya yi gwagwarmaya a wajen neman wannan kujera na shugabancin Najeriya. Ya yi ƙoƙari sosai kuma ya sha wahala domin ya samu mahassada ba kaɗan ba. Mataimakin shugaban Najeriya Yemi Oshibajo da wasu gwamnoni na daga waɗanda suka shaida karɓar takardar shaidar. An so samun turereniyar jama'a a wajen shiga ɗakin taron duk da girman ƙofar shigan. Inda jami'an tsaro suka yi ta ture jama'a, wasu mutane sun faɗi har ƙasa warwas, yayin da 'yan sane suka yi wuf suka sace wayar salula ta Sanata Kabiru Gaya.